kai ke iya wa bawa kullum dare da rana. Allah ka ƙara bani basirar zuba batuna rera baituka gun ango mijin amarya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Sallu alan nabi na gun wanda bi da tsara, Mahamudu annabin Allah nan bisa masira. In kai tawassali da ma'aiki ka gagara, ni shi nake biya annabi bani juya baya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Wake nake shirin zanwa ango mijin amarya, Isiyaku gashi dan dangi ne gaba da baya, mai kyan hali da kyawun asali, ga biyayya sai godiya ga sarki rabba mara gidaya. Aure sunar ma'aiki babba yin sagata, yau kai fice sahu na ta turai kayi mata, su ma a hankali za su biyo ka su fahimta, ni ma a sannu Musa zan mijin amarya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Ka sani zama na aure ba a so a ringa kunci, komai idan ya taso a haɗa shi da kawaici. Ka rike Khadija sosai sosai, zaman aminci a zaman ku ba batun sa'in sa bare hamayya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Nauyin Khadija ya hau kanka a waga rana, ka rike Khadija sosai sosai rikon amana. Kanwa gare ka matar ka ashe ku rike juna, ita taka ce kai ne jigonta gaba da baya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Lalle Khadija kin yo dace miji isiya, wanda bai zuba kamar kurna ko in ce magarya, baya fada da kowa haka ne bari hamayya. Isiya Allah ya ƙara ta ya karuwan amarya. In ya shigo ki ce honi na murya ki kaskas, ki yi ƙoƙarin faranta masa rai na sai lobes, karki abin da in ya zo zai ce da ki as, muryar ki ta yi taushi tamkar kiɗan garaya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Salam ina shirin hutawa kar ta kauɗi, fata nake wurin angonki kisa nishaɗi, ki kwalliya kina takawa ta kuna faɗi, matsayin ki ya wuce yar lele ko da a baya. Murna muke muna yi miki marhaba amarya, angonki Isiyaku a yau ya zama katanga. Antin mu dole in gaida ki, banda kamar ki Allah ya ƙara dangon ƙaunar matsakani, sannan da Aisha antin mu maman Maryam Musa ina kira a tsakani mu riƙe juna.